mawaƙi ne yake iya yi wa sarki gyara a hikimance, mawaƙi ne yake iya sanar da sarki halin da mamlakarsa take ciki, ko akwai wani hakimi da yake zalunta al'umma ko mai unguwa ko dakaci. Saboda haka a waƙe sai kaga mawaƙi in ya zo hira sai ga ya isar da wannan saƙon sai sarki ya ankara. To dama hanyoyin sadarwa ne tun kafin samun harkokin jarida. Mu ne 'yan jarida na farko. Sadarwa, nishaɗantarwa, ilimantarwa, kwarzantawa a fagen yaƙi. Dan waƙar ta samu ne a wurin ziga, daga kirari, daga nan kuma har aka zo aka samu ta abu ake kaɗe-kaɗe, har kuma aka samu tsare-tsare wurin zaɓen kalmomi da shirya ɗiyan waƙa ko baitoci ga masu rubutacciyar waƙa, har a samar da waƙa da take da structure irin ta yanzu da ilimi yasa aka yi ta sanka-sanka kamar yadda muke saurare ko kuma muke aiwatarwa har muna sadarwa. Aminu Dalla dan Abubakar Ala sarkin ɗiyan Gobir, barka da kasancewa da Iconic FM Najeriya. Na san al'umma da yawa daga Kano da Sokoto za su ce a'a to ga mutumin Kano ya shiga Sokoto ya tafi musu da sarauta. Shin ya aka yi wannan sarauta ta shigo hannu? To ai sarauta ba a tafiya da ita. Idan aka baka sarauta a ko ina ne wani dalili ne yake sawa a baka sarauta. Wala Allah mu dangantaka ko kyautatawa mutane ko alkhairi ko kuma nasaba. Kana da nasaba da ita inda ka je ka dawo su masarauta sun san cewa wani ɗanmu ne ko za su iya baka sarauta saboda ka cancanta. Kuma ka gashi ka gani a Sokoto dama gida ne, kuma na zo gidan su Hassan ɗan baba ne marigayi a magajin garin Sokoto wanda yau ɗansa ya gaje shi da takin magajin gari Ahmad wanda ake wankan sarautarsa a yau, dama an naɗa shi magajin gari. Muka zo mu taya murna tun da dama duka gida ne. Kan yadda daga su wazirin Sokoto, su waziri Janaidu Gidadawa, na ga manya-manyan mutane har da mutanenmu ma na tsibiri na sabon birni, sarakanmu haka na gobirawa duk na gansu a wannan kasaitaccen taro. Kuma kana ganin wakilin mai martaba sarkin Kano da kansa ya taso ya zo wannan taro. Sarkin dawaki babba Aminu babba dan Abundi dan Awaisu, mutumin kirki. Abin da ya yi armashi matuƙa gaskiya. Na kwambi ban zo Sokoto ba amma na ji daɗi wannan karin da zo Sokoto, inda na sauka da irin mutane masu karamci su Alhaji Salisu suka gayyace ni. Mutane ne karimai masu karamci, dama kuma gidan karamci a Kano bane da gaskiya. To kasancewar a jihar Sokoto kai ma sarki ne tunda sarkin ɗiyan Gobir aka faɗa. Ya kake alfahari da harkoki na sarautar gargajiya duk da dama a waƙoƙinka kana martaba gargajiya? To sarautar gargajiya da kake faɗa sarauta ce a bar alfaharin dukkan al'ummar arewacin Najeriya, ko kuma in ce duk wani society suna alfahari da tsarin mulkin su na farko. Saboda wannan tsarin mulki shine tsarin mulki da yake gudanar da mulki wanda ake samun dangantaka da fahimta a tsakanin shugabanci da wanda ake wa shugabanci, wanda duk irin abin da aka yi sun riga sun san ka'idar tsayawa, ka'idar tafiya, inda sun san no-go area a cikin sha'anin mulkin. Sabanin sabon mulkin da ya riske mu game da duniya ta karɓi tsarin mulkin demokaradiyya, wanda kullum bako ne kai a kotu, sai an yi maka bita, sai an yi maka fassara, sai ka ɗauki lauya, saboda mulkin ba shi da alaƙa da al'ummar da ake yi wa mulki. Karfa aka yi kawai aka cusa shi, kuma gashi nan dai muke ta gudanar da shi haka. Kullum kwaikwaita demokaradiyya ake, sai kasa gane cewa demokaradiyya a Amerika irin ta ce ake yi a Najeriya, a irin ta ce a Ingila, a da parliamentary system suke yi da sauran makarantunsu. Ga Saudiya na masu mulkiya suke yi, irin su Morocco da sauran garuruwa da sauransu. To ala ayyi halin dai muna godewa Allah, muna bugun gaba da shugabanninmu na gargajiya. Har gobe su ne masu faɗa mana mu ji, kuma har gobe mun fi fahimtar su, mun fi yarda da su, da irin tsari tun daga shiga da al'ada da mu'amala da kuma daidaito na addini. Gabaki ɗaya addinin mu iri ɗaya, saboda haka abin gwanin ban sha'awa, abin alfahari ne ga dukkan mutumin arewa da ya tsinci kansa a ƙarƙashin masarauta. To salon waƙoƙinka kai tsaye ma iya cewa waƙoƙi ne da suke martaba gargajiya da sauransu, da amfani da kiɗe-kiɗe da salo da tafiya irin na gargajiya. Shin me yasa ka zaɓi wannan salo, kuma menene manufarka akan? To da yawa mutane suna kallon salo wanda aka yi shi wanda ya yi daidai da gargajiya, kuma mu ba wai salon muka ɗauka ba, kawai waƙa ce in ana yin ta da Hausa
in ana yin ta da Hausa a cikin tsarin Hausa da kalmomi na Hausa, kawai a yau yanda aka gurɓata Hausar kawai sai waƙar ma ta zama kamar wani bakon abu ne aka zo da shi yasa za ga duk yawancin manyan mutane za su ce maka ai ba ma jin waƙoƙin zamanin nan, ba ma gane su. To waƙoƙi ne wanda suka tasirantu da kwaikwayo, musamman na Turawa, musamman na Indiya, musamman na tun daga aman murya da kayan kiɗa da kuma kalmomin da ake yin amfani da su a kan sha'anin waƙoƙi din. Saboda haka har sai ya zama sun yi dominating, saboda su suke fita a fina-finai, su suke fita a al'amuran yau da gobe, cikin sha'anin aure, cikin sha'anin waƙoƙin soyayya a ɗaiɗaiku. To saboda haka wannan tasirin sai ya zama aka ɗauka su ne wai waƙoƙin Hausa. Waƙar da ake yi da Hausa amma zubi da tsarinta da yanayinta da sadarwarta duk ya sha bamban da Hausawa. Saboda haka ni da na saka babban riga wata ran ma in yi rawani ina yin waƙar, sannan ina yin ta da gundarin Hausa, da tsarkakakkiyar Hausa ko kuma zababbiyar Hausa ko rubutacciyar Hausa ko a Hausar bakan ma da wato ainihin ingausarta na daga karin harshe, kare-karen harshe na Hausa. Misali Baubauci, misali Bausanci ko Zazzaganci ko Kananci ko Sakwatanci ko Zamfaranci ko Gobirci. To duk wannan zaka iya jin sa a cikin waƙa. To wannan shine asalin na Hausawa, kuma dama waƙar Hausa ce, ta Hausawa ce, haka ya kamata zama. Amma wai saboda kwaikwayo da yayi mana yawa, an ɗauka ma kawai wani bakon abu ne ko wani sabon salo ne. Ita ce ainihin Hausa, waƙar Hausawa da aka yi ta dan Hausa kuma da harshen Hausa. Na'am, to kamar waƙar Bobawan Kurmi, kamar yanzu lokacin ta ne kuma yake ƙara matsowa. Kamar Hausa, ingantacciyar Hausa, tsaftatacciyar Hausa, ta ina ce aka amfani da wannan kalmar Bobawan Kurmi? Na san kuma da yawa wasu ma ba su san me ake nufi da hakan ba. To idan duk wanda ya karatu a zaure zai ji ko a cikin ƙawa'idi ana cewa wal ajami, in aka zaka ji ana cewa sayyidul ajami, wato ajami wato su ne aka fassara su da baubayi, waɗanda ba larabawa ba, shine mu ajamawa ne. Saboda haka shine ake cewa ai baubayi. Kamar misali duk wanda ya shigo ƙasar Hausa to baubawa ne shi, in ba Bahaushe ne ya zama baubawa a cikin Hausawa, wani kabila daban da ba Hausa ba. Hakan Hausawa suka je ƙasar Laraba so sun zama baubayi, waɗanda ba Hausawa ba. Amma ba bayi bane wai. Ba wai ba na bayi ba, ake baubawa ake cewa. Shi sa ake cewa baubawan birni, kamar yin birnin da ba daidai ba. Misali an ce kowace ƙwarya akwai abokin birnin ta, kowane akushi akwai abokin birnin sa. To in ƙwarya ita dama ana birnin wata ƙwarya ne dan a kife nono kai tambal, in ka saka ƙarama sai ta kan fito, in ka saka babba sai tangal ta faɗi, sai ka yi birnin daidai bakin ƙwaryar. Wannan shine ma'anar kalma, kuma kalma ce ta Hausa. Shi yasa na gaya maka yau idan zan faɗa maka kalmomi kimanin, yanzu zan faɗi kalma 10, yanzu ga babban, yanzu kaga sakarkari, kaga yanzu a ce turgada, a ce karyaka, duk waɗannan kalmomi ne dukansu Hausa ne. Misali kwana turanci ne. Misali asasi larabci ne. Ginshiki, ka gane, asasi sai kuma a ce foundation, ma'ana foundation turanci ne, asasi larabci ne. To turgada muke cewa wannan asasi ko foundation da Hausa duk muna da su, musamman in kai bagobiri ne asalin Hausa, to tabbas za a same ka zama rumbu na wato ainihin shi wannan harshe. Bagobiri shine asalin Hausa? Ƙwarai da gaske. A yau ana amfani da waƙoƙinka a jami'o'i wajen bincike. Yaya kake kallon waƙa a matsayin hanyar koyarwa da adana tarihi? To dama ma'anar waƙa hanya ce ta sadarwa, wato su ne 'yan jaridar da, ko tsakanin sarki da al'ummarsa, ko tsakanin sarki da mutanensa, wakilansa masu yin aikin sarauta, ko tsakanin sarki da buwarori. Shi sa a cikin al'adar Hausa akwai wani abin da ake cewa wasan gauda. Wannan wasan gauta ko wasan gauda da buwarori na sarki suke yi, ana ware wani lokaci a shekara wanda za su zo su yi imitation, su kwaikwayi yadda sarki ke tsarin mulki. Mata ne bayi wanda kowace za ta shiga ta irin hakimin sarki da ta zaɓa, sannan kuma za a samu ɗaya daga cikinsu za ta yi acting na sarki don su ba wa sarki labarin halin da suke ciki. Akan yi 'yan waƙe-waƙe, sannan kuma za ga cewa ba a kai ƙarar ɗan sarki wurin sarki, saboda mawaƙi ne yake iya yi wa sarki gyara a hikimance. Mawaƙi ne yake iya sanar da sarki halin da mamlakarsa take ciki, ko akwai wani hakimi da yake zalunta al'umma ko mai unguwa ko dakaci. Saboda haka a waƙe
sai kaga mawaki in ya zo hira sai ga ya isar da wannan sakon sai sarki ya ankara. To dama hanyoyin sadarwa ne tun kafin samun harkokin jarida. Mu ne 'yan jarida na farko. Sadarwa, nishadantarwa, ilimantarwa, kwarzantawa a fagen yaƙi. Dan waƙar ta samu ne a wurin ziga, daga kirari, daga nan kuma har aka zo aka samu ta amo ake kaɗe-kaɗe, har kuma aka samu tsare-tsare wurin zaben kalmomi da shirya ɗiyan waƙa ko baitoci ga masu rubutacciyar waƙa, har a samar da waƙa da take da structure irin ta yanzu da ilimi yasa aka yi ta sanka kamar yadda muke saurare ko kuma muke aiwatarwa har muna sadarwa. To wannan su ne dama hanyoyin isar da sako. To tunda ko haka ne dama ko sheke da ilimi wanda ke faɗakarwa, wanda ke ilimantarwa, wanda yake wayar da kai, wanda ya zama mai maganin cututtuka na daga damuwa. Ko lokacin da aka yi yakin duniya na biyu ai kaga an fito da Heroline, a yi wani wasan zirgille da yan wake-wake aka ba da dama saboda mutanen da aka yi rashe-rashe da mace-mace ake su dawo cikin haicin su dan manta da wata damuwa. To tana dalilai da yawa, shi yasa ta shiga cikin harkokin ilimi ga shi ana nazarin ta jami'a. Nan da kwana kaɗan ma za a yi international conference akan waƙoƙin da na yi, akan ni kaina da waƙoƙin da na yi a jami'ar Katsina, amma ana kiranta ba Udus ba, Udus Sokoto ne ko? Ba alƙalam ba, dutsen ma. Allah ya maka albarka, amma tana da wani wata ikiya da ake musu, jami'ar dutsen ma.